Na ɗauki buri abadan na cika su, to gashi baka ya rabbi ya ji kanka. Kai ne kayo ni Allah, kai ne gwanina, ninka dubin tsira gunda ga amina, har da sahabu su ma suna a raina, kuma ilahu ga abba na abunka. Dan ulama'u ya Allahu ka so ni, ka sa a so ni kamar zuma a sanni, ka sa in na fito kowa sansa ya ganni, kana ka duba domin ɗa hagurinka. Yau ta'aziyya ce zan yo a gare ka, kai ka haife ni ai dole na soka, kabbari naka ya Allahu ya haska, gaban ma'aiki kiyama a kira ka. Abba na shaidan ka yau na rike sallah, kai na kace min karnai wasa da sallah, kai ka kace komai na in saka Allah, yau addu'ata ya Allah ya ji kanka. Kuna ta jina al'umma ku biyo ni, ranar Wednesday da safe hakanan ne, kimanin karfe 6 ta safiya ne, ina kan aiki gaba na waya doka. Jiki na yi sanyi wai shin menene, kafin ka ce me wayata a kira ni, kanwar mamata Zuwaira ta kira ni, ta ce da ni ɗa na kai karkai kuka. Sai ta kace abban ka yau kuma babu, nan na ka ɗau hanya kai na shiga aibu, na bar Abuja gida so na dubo, garin so ba gida na baba na sauka. Can naka iske mamatawa a ɗaki, tare da ƙanni na dukkansu a ɗaki, har da maƙotan musuma naka iske, sai makabarta a nunan kabarinka. Yallungu na gode a gare ku, har jama'ar ningi kuma a gare ku, jigawa kuma ga jinjina gare ku, malam Isaka Allah rabbi ya haskaka. Garin Abuja na gode muku kuma, Alhaji Kabiru sarkin lungu hukuma, kai da ka ce min komai
wallahi dukan nasihunka na ɗauka. Nan na kaso zan tsaya Salmani ni ne, Salmani MS in ka kira wani ne. Na gode wa masoya tun da kun biyo ni, Adamu da Rabi'u ya rabbi ya saka. Na ɗauki buri abadan na cika su, to gashi baka ya rabbi ya ji kanka. Don warware wasu bayanan sai ku tuttune ma lambar waya kamar haka 090-9301-6672. Mun gode.